ai da ya can ma yana zuwa. A to shi kenan zan bar ku. A bari je zan dawo an jima. To. Naiza, ina wuni? Lahiya lafa. Madalla. Fa. Bari da kuma ka tabar mu. A'a, bari gauga nake yi. Na gan ki ne zo in ga da ki. Huta zan yi. Huta zan yi. Tare jima. Akwai kamanin so da ita kasan kaya ce gaskiya ne wannan wani ka zo za ka aiki ne na zo na wajen sarki in duba yaya. Muna kansa. Madalla. Muna yin sa. To madalla. Yanzu an samu kaman nawa? Yanzu an samu kaman 100. To madalla. Akwai irin su in gani? Akwai. To. A mai da niyya. Kashi muna kan niyya. Wai. Madalla. Wannan yayi kyau. Sai a mai da niyya. Ya yi kyau kwarai ba da kokari. Muna da sarki ya ce yana son su da gaugawa ne. Da gaugawa kwa sun samu. To madalla. Allah ya sun samu. Zan bari ku. A ci gaba da aiki. Ta an jima. Kande ce? Yau Hadiza. Yau lale. Yawwa. Maraba. Kande? Hadiza. Muna lahiya. Lahiya lau. Ina gida. Lahiya lau. Ina labari. Kina ganin sarki ma har ya ɓaci Kande. Saboda ni. Saboda kaman soji da ake yi. Kina ga manyan gari sai kaiwa suke suna komowa. Aisha to ni na tafi. To. Sai ki je. To. Dan geza. An karadi. Yau hadda kan kiran sunan da tsohuwa take gaya mun. Ai dan guguwa sai an aike ka ne ake faɗa ma haka da. Abinda za ni gaya ma. Na'am. Salkuna wa'annan na cinkuna. Na'am. Ta ɗauki wasu ka kai ƙofar gabas. An gama ranka dade. A sake musu ma'ashi. Haka za a yi ranka dade. Kan azurfa. Na'am. Kan zinari. Na'am. Wasu ka kai su gidan kai gama dabuwa. An gama ranka dade. Aje. Haka za a yi ranka dade. Wasu maka kai su ka ɓoye gidan sarkin yaƙi ɗan cima. An gama ranka dade. Kayan mu duk kaɗan sai mun sake musu ma'aji. Haka za a yi ranka dade. Kan mu ga abin da Allah zai yi. Haka za a yi ranka dade. Kuma wannan abu ne daga kai sai ni. Na'am. Saboda na yarda da kai. Haka ne. Abin da za ni gaya ma ke. Haka za a yi ranka dade. Allah ya